farko in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan waƙi'a wacce take cikin gari daga sati ɗaya zuwa yau, wai menene mahallin niza? Akwai wani wanda yake tuhumar wanda ake tuhumarsa akan ya faɗa hadisi mai rauni ko ya raunana wani hadisi da 'yan maulidi suke amfani da shi? Duk wanda yake tuhuma da wanda ya yi da baki, da waɗanda suka kai takarda ofis ɗin sakataren gwamnati, da waɗanda suka yi zanga-zanga, gaba ɗaya kowa yana magana ne akan misalin da malam lawan ya yi. Babu ruwan wani da hadisi malam lawan ya ce mai rauni ne ko mara rauni ko da'ifi ko maudu'i, ba abin da ya shafi kowa da wannan. Wai in tambaya, yau 'yan ƙungiyar izala suka fara musa wani abu da 'yan maulidi suke mu'amala da shi a cikin maulidi, yau suka fara musawa? An taɓa jin an yi zanga-zanga? Jama'a, ƙungiyar izala da malamanta da mutananta sai da suka ƙaryata maulidi gaba ɗaya, suka ce ba sunar annabi bane. Wani ya taɓa zanga-zanga akan haka? Ranar da ake maulidi sun ce ba ma ita bace, sun musata. Wani ya taɓa zanga-zanga? Kwanan watan da ake maulidi sun musa shi, wani ya taɓa zanga-zanga akan haka? Kai hatta watan da ake yin maulidi sun taɓa musa, sun ce ai a Ramadanu ma aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ya taɓa musawa? Maganar hijira da aka zo, maganar saniyatul wada'i sun musa al'amura da yawa da hadisan da ake amfani da su. Kai maulidin cakaras ɗinsa ba abin da ba su musa a ciki ba. Akwai wanda ya zanga-zanga, akwai wanda ya rubuta takarda ya je kai wa sakataren gwamnati cewa wai yana da'awar wai wani malami ya yi masa ba daidai ba. Kullum kuna musawa, kullum ana ci gaba da yi. A me ake magana a kai? Rashin tsoron Allah ne zai kawar da mutane, ko ku da kuke magana a koma wai maganar wai a dauko littafai wai a duba, wai a zuwa dauko littafai wai ai muqabala? To ai muqabala akan cewa a nuna hadisi da ifi ne? Yau kuka saba cewa hadisi kaza da ifi ne? Ai muqabala akan ku nuna inda malam lawan ya musanta annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya musanta shi da shi? To da Allah ku ji tsoron Allah, a dawo da mutane kan abin da shine mahallin nizai, wanda shine asalin rigimar da ake da abin da ya bakanta wa mutane. Idan yau dan kungiya ya ce da maulidi da waɗanda suke maulidi da ranakun da duk abin da ake na maulidi shi bai yadda da shi ba, za mu ci gaba da gaisawa da shi, muna mu'amalar da shi, wannan ra'ayinsa ne, fahimta fuska ce. Amma babban abin da ke daga mana hankali misalan da yayi da annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kai mai maganar mun ji har gobe har jibi ka kasa musaltawa. Sannan magana ta cewa wai za a ɗebo littafai, malam wane ya zo daga tijjaniya, malam wane ya zo, malam wane ya zo daga kadiriya, malam wane ya zo, mutum uku da kai da ni da ire-ire na, ka san mun san ƙarya ne, yaudara ce cewa wai akwai wasu littafai wai da za a ɗebo, wai da za a nuna matsalolin nan a ciki. Ka san iri na ya san ƙarya ne, kawai yaudara ce da kuma kawar da hankalin mutane da kawar da hankalin mabiya, a nuna wa mabiya cewa wai akwai ma wasu matsaloli da ba a san su ba, ba abin da ba a sani ba. Wannan matsalar a fili take, a kusa take. Hadisai ne da suke da hanyoyi guda 3 ko guda 4 ko guda 5. An rawaito annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi abin yi wa shayi. Wasu ruwayoyin suka ce a'a kakansa ne ya yi masa, da ruwaya ta 3 mai cewa mala'ika jibril ne ya yi masa. Waɗannan hanyoyin ba malamin da bai san su ba, ba malami a dariƙa wanda bai san su ba. Ga hadisan nan birjidin muna karanta su cikin littafin, da raunin da ke karkashin asanidu nasu, da duk abubuwan da muka sani an san su, kuma an san inda aka sa su, kuma kai ka san iri na ya san maganganun kaf da malaman duniya suka tun daga na farko zuwa ƙarshe wanda aka yi akan hadisin. Akan maganar rauni muke da yaudara da kuma cin amanar mabiya da kuke yi na nuna musu cewa hadisi idan ya zama mai rauni kawai akai shi gwandon shara. Dan Allah, wannan wasu irin cin amana ce? Dama hadisi a isilahin malaman hadisi da an ce wannan hadisin mai rauni ne kawai kai shi kwandon shara ake yi? Me yasa ba za ku fito ku gaya wa mabiyanku cewa ga inda ake amfani da hadisi da ifi ba, ga inda ake itibari da shi, ga kuma inda ba a rawaitarsa? Me yasa ba za ku fito kawai sai ku ɗauko hadisi da ifi sai ku bashi matsayi na ƙarshe a cikin maratibu na hadisi da ifi guda 3? Me yasa ba ku bashi na farko ko na tsakiya? Wannan cin amana ne. Kuna cin amanar mutane, kuna cin amanar mabiyanku da nuna musu kamar wani ilimi kuke gaya musu ko kuma kuka ɓoye. To jama'a ku ji ne da kyau, babu wani ilimi a cikin wannan matsalar wanda wani ya ɓoye ko kuma wanda wani yake tunanin ya sani, al'umma da malamai ba su sani ba, babu wannan. A ƙarshe na mamaki na mutum biyu, musamman mutum biyu, da malam Kabiru, ina jin Kabiru Bashir ake cewa, da malam Rabi'u rijiyar lemu,
waɗannan mutane guda biyu na fi tausayi da tashin hankali akan su fiye da kowa a baya. Lokacin da aka yi waƙiyar Malam Abdul shekara 3 ba wani mutumin Kano da ya manta sai dai in mutuwa yi. Kun fito gaba gadi kun ce masoya annabi ne ku. Sheikh Abdul Jabbar yana misalce wanda bai dace a jingina wa annabi ba, kai kuka rufe ido kuka ce kawai zagin annabi yayi sallallahu alaihi wa sallam. Yau kuma ga naku dan kungiyar ku abokin ku yayi irin wancan kwabo da kwabo, kai yafi na Malam Abdul Jabbar, yafi na Sheikh Abdul Jabbar illa abinda Malam Lawan yi. Kuma ina nan da karatu yaudarar da kuke wa mutane karkashin haka shi ma wai na Malam Abdul Jabbar ba irin na Malam Lawan bane, haka kuke ta cewa. Kuma billahi allazi la ilaha illa ba abin da ya raba su, kai a inda ma suka rabu na Malam Lawan yafi illa yafi muni. Kuma zan zo da misalai da gurare. Saboda haka kun bani mamaki. A baya da Malam Rabi'u Rijal Limo da Malam Kabiru Bashir ku masoya annabi ne, kuma fito an yi muƙabala da ku kuna kare annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yau da yake dan kungiyar ku ne, abokin ku ne, gashi kun ba shi kariya, kun nuna ma ba abin da yi, kun nuna ma shi hadisi yake korewa. To ina wacce magana da yi? Mu muna magana ne akan hadisi da yake korewa. Yau ya fara kore hadisi, yau kuka fara kore hadisi. Maganar da muke misalan da yayi. Ashe dama kuna san annabi a ran nan shekara 3 da ta wuce, yau kun daina san annabi. Kuna kishin annabi shekara 3-4 da ta wuce saboda Malam Abdul yayi maganganu. Kuna san annabi a wannan lokacin, kuna kishin sunna, amma a yau ba ku san annabi, ba ku kishin sunna kenan. Jiya kun so annabi, yau kun daina san sa kenan. Kun fifita kungiya akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ko har kuna da bakin magana wanda yayi wannan abu, har kana da bakin da kai kana da fuskar da zaka iya fitowa in har da tsoron Allah mutane su ganka cewa kai ne kake musu abin da Malam Lawan yayi. Ya kamata a same ka haka. To na ji muku kunya, kuma na ji muku tsoron Allah, kuma ku ji tsoron Allah. Kungiya za ta kare, kuma za ku kare, za ku je kutar da Allah subhanahu wataala. Allah ya ba mu labarin annabawa da manzanni da mutanensu da irin son zuciyar da suka kifu akai. To kamar jiya kamar yau kun kifu akan zuciya, kun nuna kuna ku ba abin da yayi, kuna ta bambami a gari, ana jin ku manyan malamai da masu hankali sun muku shiru, ma ba wanda bai fahimci me ya faru ba. Wallahi kun ji kunya, kuma kungiyar ku kun janyo mata abin kunya. Kun ban mamaki, a jiya masu ƙaunar annaba, a yau kuma kungiya kawai kuke karewa. Allah ya shirya, Allah ya gyara. Abin da zan rufe da shi shine Malam Kabiru, ina jan hankalinka, mun taɓa waya da kai da daɗewa shekara wajen 10 da ta wuce. Za mu yi magana da kai akan ɗaya daga malamanmu a garin nan. Ka kama sunansa Gatsar. Na ce maka in dai kana son magana da ni, duk wanda ya tabbata malami na ne ina girmama shi, to ka girmama shi. Wannan shine musulunci, kuma wannan shine dattako, kuma wannan shine hankali, kuma al'ada ta musulunci da ta kasar Hausa ta tabbatar da wannan. Kana kama sunayen malamai Gatsar waɗanda suka shafe mu, malamanmu ne daga Tijjaniya, malamanmu ne daga Qadiriyya. To ba za mu ji daɗi ba, kuma muna jan hankalinka, kuma muna jan kunnanka sosai ka kula. Idan ina da baban da ka zaga na ji haushi, ba fa za a rasa baban da kake da shi, wanda ni ma zan kwance bantan ta zugensa, wanda watakila za ka ji ba daɗi. Musulunci ya gaya mana a alkur'ani, in dai ka karanta kur'ani kuma ka san me sunna, Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin an'ama aya ta 108. Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillah. Allah ya ce fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Hatta kafiri, gunki wanda shariki ne ga Allah, ba abinda Allah ya fi tsana kamar wannan. Allah ya ce mu musulmi kan mu zagi gumaka a gaban kafirai. Me yasa gumaka in muka zage su a gaban kafirai su kuma sai su dangana magana mummuna ga Allah dan dagawa da wuce gona da iri da jahilci. To da Allah ina son, to in dai za ka yi magana a abin da ya danganci malamanmu, to Allah ka kula, ka kiyaye. Muna son mu ji maganganunka da kama sunan malamanmu suna zama masu kyau wanda za mu ji daɗi. Kakka tunzura mu, mu ajiye hulunanmu, mu cire manyan rigunanmu, mu sako 'yan shara. Irin abin duk da kake tunani ka iya ko ka sani na duniyanci ko na birnanci, kai ka san baka fi mu iyawa ba. Daga kallon idanunmu kai ka san a birni aka haife mu. Mun karɓi tarbiyya ne daga alkur'ani, daga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma malamai da suka yi kwanci akan kwanmu. In har za a hana kafiri, to kai ya kamata ka kula. Malamanmu suna da kima, suna da daraja. A misalanka ka ambaci Sheikh Sidi Musa Al-Qasimi. Sidi Musa Al-Qasimi ya haife ka, bai kamata a ce kana kama sunansa irin wannan ba. Ka ambaci Sheikh Jamil Al-Qadiri, wanda Sheikh Jamil Al-Qadiri ya haife ka ilimi, sannan a shekaru ya ma fantin kau. Yanda ka kama sunayensa ba mu ji daɗi ba. Yanzu ko wannan maganganun da nake yi, Malam Lawan da ya laifi ce masa nake Malam Lawan, me yasa dan na gaya ma cewa ba nufi na in ci zarafin ka ko in ci zarafin wani ba. Wannan abokananmu ne, Malam Lawan abokinmu ne, tsaranmu ne, kai abokinmu ne, tsaranmu ne, amma ina iya faɗar haka akan ku. To ya malamanmu wanda iyaye muke kallon su, to da Allah a kiyaye,
kada mu canja giya. Idan muka canja giya abin ba zai yi daɗi ba. Babban burinmu shine muna koyar da addini, muna koya mu koyar da tarbiyya, mu ma mu tabbata akan tarbiyya. Idan magana ce ta ilimi, kai ka san hanyar ina bin ka bai shi. Kungiyar Izala gaba ɗayan ta kaf daga farkon ta har ƙarshen ta da mutanen ta da aljaninta muna bin ta bashi shekara 10 da ta wuce. Ai kun san ba a haifi ɗan da zai mana gorin ilimi ba. Ba a haifi ɗan da a yau a Kano tsarinmu ko na ɗan sama da mu kaɗan ko na ƙasa mu da zai mana gorin ilimi ko a buɗe littafi a karanta a gaban abokin mu baraza ba. Kun san ba a haife shi ba. Haka malamanmu sun muku nisan da ba za ku iya kamo su ba, kuma muna son ku girmama mana su, mu girmama muku naku, a tabbatar da ilimi yadda ya kamata.